Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Jaruma Hadiza Gabon ta yi martani kan masu sukar Sheikh Alƙali Zaria don ya ziyarci dandalin nata na Gabon Room. Masu sauraron mu barkanmu da warhaka, sannunmu da sake jimirin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da saƙon martanin jaruma Hadiza Gabon kan masu sukar Sheikh Alƙali Zaria kan cece-kucen zuwan nasa dandalin nata, inda ta ce, "Mu 'yan Arewa ba ma mai da hankali akan abin da ya dace da mu yi, sai wanda bai dace ba. Kuma babu abin da zai ƙara mana face asarar data da ɓata lokaci. Ga irin abubuwan da ya kamata a ce mun dage a kansu, amma kullum mu ba haka muke ba. Mun fi gane hassada da munafurci. Ga ainihin matsaltsalin da suke damun al'ummarmu, amma mu ba haka muke gani ba. Amma sai muna mamaki me yasa mu 'yan Arewa ba ma ci gaba, kuma duk irin wannan ne. A ce social media sai ta ci akan abin da ba shi da muhimmanci. Ga abubuwa masu muhimmanci can ba mai ci a kansu ba sai mara muhimmanci. Wataƙila da mun yi yaƙi akan wani abu mai muhimmanci guda ɗaya ma samu sauƙin abu ɗayan, amma muna ɓata lokacinmu wajen yaƙi da hassada da ƙyashi. Da yaƙi muka yi akan irin insecurity da rashin aiki da matasa suke yi, ga talauci, ga rashin ilimi da 'ya'yanmu suke ciki. Duk irin wannan abin ya kamata a ce mun yi yaƙi a kai. Duk irin wannan abin ya kamata a ce mun yi yaƙi a kai. Ta dai magantu sosai, sai ku gyara zama domin jin martanin nata, amma kafin nan muna roƙonku da idan wannan shine karanku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Tambaya na farko tukuna, me yasa mu a Arewa misali ba ma concentrating akan abubuwan da suke da muhimmanci, ainihin matsalolin da suke damun al'umma ba ma magana akai, and it's so unfortunate. Sai muna mamaki me yasa ba mu ci gaba. It's because ba ma son ci gaba. Mun fi son mu yi magana akan abubuwan da bai kamata yi magana akai. Shine damuwanmu. Za ka ga social media sun ci akan abubuwa mara muhimmanci, abubuwan da ya kamata a ce oh wannan karuwa ne ko oh wannan ci gaba ne, a'a. Sannan munafincin da za ka ga matsaloli fa, muna da matsaloli da dama fa a Arewa, amma me yasa ba ku magana, ko ba ku sani bane ba? Ba za ku iya ce ku tada jijiya ku yi magana misali rape, insecurity, rashin aiki, talauci, rashin ilimi na 'ya'ya. Duk waɗannan abubuwan ba abubuwan da ya kamata mu yi magana a kai ba. Sai a'a wannan ta yi kaza, wannan ta yi kaza, a'a audiyon wannan ya fito kaza. Abinda ba za ka taɓa samu yanzu mutane suna yi ba, saboda kowa yaya za mu samu ci gaba cikin al'ummarmu. Ɓata lokacin ku, datan ku, kuna ɗaukan zunubi akan ku yi using ɗin wannan energy ɗin ku yi magana akan abubuwan da suke faruwa, but no, zuciya ya riga, hassada ta riga ta mamaye zukatanku. Ba abin da kuke gani sai negative. That's not fair. Allah ya yaye muku. Allah ya yaye muku. Assalamu alaikum. To kun dai ji kakkausan martanin nata, me za ku ce akan haka? Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.